kai kun san wata barazana da ke fuskantar mutane a lahira shine tsallake siradi. Tsallake me? Siradi. Siradi yana daure ne kamar da ko ga wannan wayar, amma a saman wutar jahannama. Ko bai kai wannan wayar kauri ba, bai kai kaurin gashi ba, ya fi takobi kaifi. Kuma ta nan ne hanyar da ake bi a je aljanna. Dole ka gani aljanna ta nan ya bi. Kasan kuma jahannama ne, kuma lilo yake, kuma kai zaka tattaka. Kuma yana da makata mai sargafo mutane. Nan da za ka ga yadda ake a dungura sallan magi a wutar jahannama. Kai, tashin hankali ya kare wajen tsallaka siradi. Idan aka hau kan siradi, annabi bai tuna matar shi, bai tuna yayin shi. Ta kansa yake. Kuma duk annabin da ya tsallaka bai wayoyowa gaba zai. Annabi mu ne kadai zai tsallaka siradi, amma ya tsaya ya wayoyo ya ga mu jama'a sai muna tahowa, wasu na fadawa, wasu na dungurawa, wasu kaman warkiya, wasu kaman doki.